bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, kana da sirrin kyau, rabu shi yayi maka shi, babatun kayo alwashi. Don sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Anya ban kai da nisa ba. Anya abin bai yawa ba. Gaskiya ban ji daɗin halin da na samu juna. To kawai ma in nuna masa fuska na mana komai ya gani. Wallahi yau su ya ga fuska na. Safwan da Allah ka gode, ina da magana mai muhimmanci da kai. Ke, ba na son magana da ke ni. Wai ban gaya miki ba na son duk abin da zai fito daga bakinki? Wai wace irin zuciya ce da ke ne? Allah ya tsine wa duk wata magana da za ta fito daga bakinki. Kai ya kawai mara zuciya. Ki haƙuri baiwar Allah, ki rinƙa addu'a a sallah. Tun da Rabbi ne ya kulla zai warware miki karya jaka wallahi yanzu baka fara. Hello. Ai yau za a yi ruwan sama, ke ce kika kira ni? Dan Allah da Annabi ya yaushe rabon da ki kira ni balle ki neme ni. Sai kin zo to Allah ya kai mu baby na. Sirrin kyau, sirrin kyau. Fatima. Ma? Wane je na magana nan? Dama da kai wata ce bayan ni? Dala kinga dan maimaita abin da kika faɗa min ji. Maganar ƙarshe da kika yi. Me ka ji na ce? Shi ma yayi da amfani. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Yarinyar nan ta rasa da wa za ta min gizo sai Elmina? Lallai so makaho. Elmina ai princess ce. Na san ki Elmina. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Elmina? Dakata. Daga. Dan Allah. Wallahi zan maka bayani ka tsaya. Ni ce Fatima. Kuma ni ce Elmina. Amma wallahi ban shigo rayuwar Safwan da in cutar da shi ba. Kai, Khalil, me ka tsaya kana yi a wajen wannan abin? Kaga da Allah shigo mu wuce ciki da Allah ka manta da wannan. Shiga daga ciki, zan zo same ka. Yanzu da me zan kira ki?
Almina ko Fatima? Fatima, sunan yanka na ke. Safwan abokina ne tun na yarinta. Baran so in ga abin da cuce shi na bari ba. Amma ke mace ce mai rauni. Ko da take kan wata ce. Ba zan bari sami ki cikin sauki ba. Duk wanda bai san darajar ɗiya mace ba, to shi ma bai cancanci a tausaya mai ba. Karki damu, zan taki kwatan haƙƙinki. Kuma ya wuce. Amma baka tunani in ya sani daga baya za ku samu matsala? Fatima kenan. Ni ai ba yaro bane zan bari hakan ya faru. Na gode Kale. A'a. Idan muna tare kiran da yayi Kale. Na gode yayi Kale. Game on kuma wata. Sirrin KYAU. Sirrin KYAU. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yani? Wai har ni zan kira ka Khalil. Amma ka tsaya kana magana da waccan abin. Wacce kake rubutawa? Kaza, ba wannan ba. Akwai abin da yake damuna ne, shi yasa na kira ka gidan nan, Khalil. Ina ganin kamar san da nake yi wa Elmina ya fara sani kamar ina hauka ne zan ci kuma menene ma. Dan ɗazufa Fatima na magana, wallahi kunne na ya bani yadda ka san murya Elmina. Wallahi abokina a kulle kake sai addu'a don wannan wayar naka na raƙumi ne. Ban gane ba. Safwan, wataƙar mutum ya yi imani da Allah kuma ya da manzansa. Ya kamata a ce yaron kuma kaddara na alkhairi ko na shari. Matuƙar yana son ya ci nasara da kuma rayuwa mai albarka. An zo daidai wajen. Dama Khalil, na riga na sani tintini na san ba san Elmina kake ba. Fatima, saurin me kake? Kaga, in san Fatiman kake me zai hana ka bari? Bayan aurenmu da Elmina, zan sako maka Fatima ka je can ka karata da tsiya. Gaskiya abokina kana cikin ruwa sandum. Cikin wuta nake ba ruwa ba. Kaga, dala idan ka gama ka tashi ka tafi. Saboda zuwanka gidan nan yau gaskiya bai da amfani. Kai ka san hore na gidanka ne Khalil, gidanka? Yau dai zuwanka gidan nan bai da amfani. Kawai ka tashi ka tafi. An ci a tafi din. Na ji wani ɗari tana wani a kicin na ji kamar mai Elmina. Sha kawai. Dala nake kawo min abinci na ci. Yunwa nake ji. Dan Allah kai haƙuri ka samu wannan gulale dan Allah. Uban me kika gaya wa Khalil Lazu? Wallahi ba abin da na faɗa masa. Zo nan, ki zo. Kinga, ina so ki je ki gaya wa Alhaji ba kya so na. Kina so na sake ki. Haba Safon, wai kai ne yasa kake magana saki ne kamar wanda ya so ma hauka? Hauka? Ai, Malam Jamilu ne ya shafa min baki sani ba? Ubana kake zagi? Ubanki din. Wallahi ba nawa ba. Sai dai nawa? Sai dai nawa nace? Sai nawa nace? Zonan. An yi mini ban so shi ba. Iyayena. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salimanu. Yawa sannan zuwa jiya. Yawa dan Allah maganin ciki mijina yake so ba. Ciki kuma? Oh. Mijina ne kwana biyu bai shiga bayi ba shine yace in zo in same ka dan bani dan maganin da zai sa shi ya dan samu sukuni da gaggawa. Okay. Yawa. To ba damuwa. Ai kin samu. Yawa. Ai Safo wannan fadan ba iya cikin gida bane. Ciki da waje sunanta. A hayes guda ɗayan kika je zaki saka mishi. An saka sai a bashi ya saboda in ya sha da yawa zai lalata mishi. In ya sha da yawa Zai kai wajen sati ɗaya yana zaga. yawa na gode nawa ne 200.
Gashi ma da na gode. Yawwa. Mun gode ba. Yawwa sai an ji. Da zuwa ni hal. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Ni ba abinci na yake ci ba. Ba ko da yaushe yake shigowa da abinci ba. Kai. Ko ta yaya ne dole ne in sa masa fon wannan abin ya ci. Ko ta kama zan sa ruwa ne a firij ya sha. Yanzu kai. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba, iyayena darajar kuce na martaba. Komai za a yi matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba, iyayena darajar kuce na martaba. Komai za a yi matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata.
Kai. Five Alive. Na ji taste ɗin ya ɗan canja. Yauwa, wa na kama? Kego? Kai, ayo Allah. Sannu? Kai, oh ni Fatima. Ka ga da shi yasa na ce maka ka dinga zama ina dafa maka abinci. Ba za a ci din ba. Daga magana sai ci ta zama ƙari? Ke, tana ta shi ki bari bace min da gani a nan wajen. Get out! Ban shi da mu ne. Elmina. Hello? Hello, Elmina. Na ga miss call ɗinka ne, shi ne na biyo ka. Ɗazin ne. So, ina son ne ka zo gidanmu. Yanzu kuwa? Eh. Ai, wallahi ban da lafiya. Kuma na ga garin kamar abu na gari. Ina gaya maka ka zo gidanmu kana ga ba za ka zo ba ne Safwan? Da kai zan zauna masoyin raina. Obala ciao, obala ciao, obala ciao, ciao. Da kai zan zauna masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Da kai zan zauna masoyin raina, ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Amma mutum da gidansa ya fi ya hana sa sukuni. Amma Safwan, da ka san ba na barin bashi, da ba ka kwatanta yi min haka ba. Sirrin kyau, sirrin kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu ku.
Yawa sani. Ya na gan ku a gidana da wannan safa. Mijinki na nan? Kuma gashi baya nan. Ya muna nema mu ga mijinki kuma kina nema ki raina mana wayo. Idan mijinki yana nan ki kira mana shi. Kiya na ganta kyakkyawa. Ko dai saboda haka ne baya mana kyakkyawa. Ko ma dai menene mata tsatsan duka. Malama ina mijinki. Kika sake mun kalan wannan magana sai na wanke miki fuskanki da Allah mare. Allah ko? Ke Fatima! Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi intanet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka gare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka gano budurwarka in tana waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyo a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel din shi. Ku yi sacin Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing din shi Usman Fasaha. Yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in yi saki bidiyo za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na ku Mazaje ne. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani dai suna na Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedian sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da muke son muku talla mai suna Jaham TV. Za ku ga mun rubuta a jikin script. Ku je ku yi subscribing din Jaham TV a YouTube, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma akwai wani series da ake saki duk ranar Lahadi ko mai suna Ruwan Ido sunan series din. Ku je ku kalle shi Jaham TV, za ku ga mun rubuta a jikin script. Na ku Mazaje ne. Mun gode. Karfe nawa ake sakin fim ne? Karfe 8. Muna sakin shi karfe 8 na dare. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.